ba a fitalu irin ka ba za a yi ba. Rabbu ya tsarkake zatinka ba kai kama da waninka ba. Jabbarin mulkinka ya kai na gaban ɗaukaka, kai ne kake kashe ɗa uwarsa ta kwana yabanka, kuma kai kake rama da kuma har marar bautarka. To ka dube ni da dubanka ni ma ka karan albarka. Harshe ya ware kalaman su fita kamar mashi, hannunka ya shiga gurin rubuta girman kadarin shi. Zamani ta amsa na ta da maza na sa su siki shi, mala'iku Allah su tare su dinga mun amshi. Salati mai nannaɗe tazara tsakanin Allah, mai tafiya gaba dubu a halara mai ɗauke jalala. Ciki ya sa alaisa bai kaƙi su kama aje sallah. Allah dan girman salatin sana ga manzan Allah. Fadima labaiki da raunin zuciya da na jiki, na zo ni gabanki kuma dan Allah ki mun kyautar da kike da ninki, kuma ki ce wa annabi ga wani bawa da ya so ni ya soka. Maulana Shehu Tijjani maƙiyinku zai yi nadama, gausin dai failar ka na kama, a majiyar wa gaba da baya murtada ya yi mana lema. Gibiri mashi ne ya motsa na motsa ya cire shakka. Halara ta bani na karba zuciya tana gunji, ga hawaye masu zafi cikin ido kamar an baɗa yaji. Abin na kai yayi nauyi fata kar dai na wujeji, hankali zuciya ki nitsa da sirrin salamu alaika. Assalamu alaika abdalul imamun duka kai ne. Assalamu alaika ya ayyuhan nabiyyu kai na daban ne. Assalamu alaika wahidu wallahi kai din kai ne, na daban a daban-daban din da ta kasa ɗaukar ƙadarinka. Nasira lallahi kai ne kuma an je kai za samu, dama ga muminai Ahmadu kai ne ra'ufu rahimu. Dan a gane girman ka Allah ya so ya kago don mu, musulunci na nuni ne da sanka addini ne da aka bamu. Ahmadu ne Allah yake motsi da motsawarsa, wurin ilahu yayi masa hidima
masa bauta shi ko bautarsa kiran sunansa kai fa abin san Allah annabi ne karka musa girman ka ya kai da Allah shi ne mu ya ganka a inda ba shiru ba magana sai kai da hakikaninka da ya fito yayi buruzi sai ka ganka cikinka a nan tunanin halitta ya kare kawai minka ilaika ba ga mata ba ga 'ya'ya ba mahaifanka sai da aka ware ko tsarin zuwanka cikinmu kamar ka sai da aka kore dukan isa girma daraja Allah gare ka ya tare ya tsarkake ka da tsarkinsa shi ke maka da kare ba wacce ibada da ta kai san Ahmadu ko ta mecece sallah azumi muna yi dan shi ya ce fa doka ce duk abin da Ahmadu ke a ciki anan muka nace shi ya san Allah muka shi muka sani a shi muka zauce mai gida mun tuba a yafe mu dan Allah mun yi tawassuli da haƙurin faɗi makaralara ta yi bulala a kashe mu da ƙaunarka da imani mu je ga kai ba illa a nan amana dafa'i da dafa'inka da kwarjini irin naka